Hello friends, sunana Amir. A cikin wannan bidiyon zan yi magana akan wani skill wanda yake da amfani sosai, wato affiliate marketing. Wasu ba su san menene affiliate marketing ba, wasu sun san menene affiliate marketing amma ba su san yadda ake yi ba. A cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan menene affiliate marketing, yadda zaka samu kaya, yadda zaka tallace wannan kayan har ka siyar. Yan uwa, kafin nan mu wuce ku yi mana subscribing da liking na wannan bidiyon, ku faɗi ra'ayinku a comment section. Menene affiliate marketing? Affiliate marketing wata hanya ce wadda mutum zai baka kaya, zai ce maka idan har ka siyar da wannan kayan zai baka kaso 20, kaso 40 ko kaso 50 ma a cikin kuɗin. Kai kuma sai ka ɗauka ka je ka tallata wa mutane wannan kayan, duk wanda ya siya zaka samu kasonka ta wannan. Shine affiliate marketing. Yadda zaka nemo kaya, kafin ka nemo kaya dole ka san wannan akwai physical product, akwai digital product. Physical product shine kamar abin da zaka iya tabawa, for example takalmi ko waya ko agogo da dai sauransu. Shi kuma digital product shine abin da ba za ka iya tabawa ba, for example PDF na littafi ko video course da makamancinsu. Zaka je browser ka yi searching din seller, ka yi register affiliate marketer, ka nemo product, ka je ka yi promoting nashi ka. Yadda zaka tallata kayanka, hanyar da zaka yi promoting na product naka shine Facebook ad. Kai running na advert, amma kar ka dauko product din maza kai targeting din mata. Kar ka dauko wani product wanda anan ake amfani da shi kai targeting din turawa. Dole ka san strategies da zaka dinga amfani da shi. Dan uwa, wannan abubuwan suna da muhimmanci sosai. Kai bincike akan affiliate marketing da yadda ake running na advert, insha Allah zaka fara samun kuɗi da affiliate marketing. Ku subscribe na wannan channel din mu, za ku ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci.